kalau nake masoya ban gaza ba. An kace da ku an sare ne ba ku sani ba, karya ake da raina sannan da lafiya ta. Ba abin da ya faru da ni da lafiya ta, sai nake ta jin al'umma na magana ta. Wasu na ta postin Facebook, WhatsApp, Twitter, wasu na ta faman neman namban wayata. Tambaya suke wayar taɓa lafiya ta, me kawa magauta suka maka wa gawauta. Masoya kun riga kun shaida ni ba faɗa ba, ba ganin abun wani nake na sa a rai ba. Ba rashin kunya na yi wa wanda duk yabin ba, ba waka na yi wacce ta zarce ka'ida ba. A cikin sana'a ta ba wanda na yi wazan ba, a cikin mawaka da wa mun ka kulla gaba. Babu wanda zai ce maka ga tabo a kaina, shinye a kai tsara na da shi tukunna. Su magauta burin su kawai na rasa raina, ba abin da na yi maka fice a harraka na. Sautsayi idan ya zo kun gaba shi kwana, mutuwa ko duk mai rai zai yi ku auna. Ai masoya gona kun nuna so hakika, tafiya idan tare da ku ne ba ni shakka. Dan ku ne kuke dafa min kowace harka, dan hakan gare ni fa san ba da tamka. To masoya wallahi mu guje wa masu shirka, masu nuna zambo a gare mu sai ta suka. Ba fashin baki na yi wa mahasada garan ba, ba kurman baki na yi wa masoya na wadin ba. Baya biki ya hangen nesa in ka duba, nazari na yaro ai ba shi kai na babba. Ban mace ba gani da raina na zo kudu ba, kankani nake ban ce za na kai wa yan ba. Ni silema mai jama'a me nawa magauta, har suke bukatar rayuwar da in rasa ta. Ai masoya su ne suka kare martabata, su suke faɗan in ke gyara maganata. Su magauta burinsu a yau jana'izata, to fa lokaci bai zuwa ba kar ku manta. Garkuwa karan Allah ne kwarai hakika, don hakan masoya mai jama'a ba zai guje ba.